abokina ina baka labarin unguwan nan da kake gani unguwan nan ta lalace wallahi masu dogon hannu sun yawa unguwan nan wallahi ka bari kawai wallahi unguwa gaba ɗaya ta lalace kai abokina barawo kai barawo Kuda sai yau sai ya bude fuskar shi mun ga kowa ya shi dama an daɗe ana saki mana kaji da agwagi Allah sai mun bude fuskar shi sai mun ga karfin mu namu kai wannan ai yanka ne yaya